geyini mürgeye bir kuşak eğilmiş. Kızgancı kuşacı. Abokai na amana ƴan uwana masu ba ni goyen baya yayin da zan kulla sharri ina neman shawara kwanan bayan nan fa aka dauke ku aka kai gidan gidan liman fa dan a hore ku gaba din aka kai horo gida lai na dama ba wanda zan kyale wannan abun da aka mun ba zan hakura ba wanda ya ji da wanda bai ji ba duk sai ta shafe shi kankan ko wannan maganin kishiya ne idan kika barbada masa in sha zai saki kishiyan babu kaga yanzu ya ji abin da muka ji kuma ya dandana kokar da muka dau dandana ai gaba ɗaya in fadan nan alquran mun riga mun lissa har dogaran shine ne ma ka tare ni eh wannan ita ce gonar nawa sarki ne wannan gonar ku ai ya ka hamsin ya ci yan wato ga sanan ka kunce su kawai ka tafi nan ya sa kunce su kuma dan malam ba ciniki ake ke kika ke shi ki kowa sai dole abubuwan da za mu to an kaje tu a'a kaje wa to an da ka tu to